Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Arewa Online. Bidiyon mu ne muna dauke da wani mining mai suna BBQ. Amma kafin mu fara bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribe da like da share. Kai tsaye za mu ga cikin Telegram da mu buɗa cikin wasu mana wannan link din kenan. Taba bacin da ya bude kawai za mu danna start, za mu taba play. To maka zo za su ba mu guda 5,000 yau sun sa mana tax na biyu, amma za mu join ɗinsu a ta wannan tax ɗin bai yi ba, ya maido mu ba. To wannan sun sa mana ma har sun riga da sun sa mana. To yanzu ga yi na wannan tag ɗin muka yi join ɗinsu a Telegram, hima za su ba mu guda 50,000. Sai mai back. Abu na gaba da za mu yi join ɗinsu, za mu zo mu taɓa wannan mai 50,000 ɗin za su sa mana. Sun riga ma da sun sa mana. To na next abu na gaba sai mu yi following ɗinsu na Twitter, za su ba mu guda 10,000. To a haka mutum ya haɗa kuɗin robot, kawai direct sai ka je gurin sayan robot. Mun riga da mun yi following, kai in ba ka yi ba sai ka yi. Za mu danna back, za mu je mu karɓi reward. Bari dai mu je mu ƙara wasu abubuwan, za bari mu yi retweeting mu ga. To sai mu dawo ba mu ga yanzu za su sa mana. To shikenan ka ga yanzu da muka retweeting su sama. To yanzu abu na next da za ka yi sai ka zo gurin posting. Kawai yanzu ka ga abin da muka samu guda 72,000. To robot daman 20,000 ne, za mu sayi robot. Mun riga da mun sayi robot. Yanzu wannan za mu ƙara multi-tap shima. Gashi don man ƙaƙara sai mu dawo. Wannan abin da aka ba mu anan mu ƙarasar da shi. Za ka zo saman inda yake ci ɗinnan, nan za ku rinƙa taɓawa da yatsunka guda 5. Gashi nan ya kusa ƙarewa. Haka mutum zai yi ta yana yi, yana tattaɓawa. Duk bayan awa ɗaya ko biyu
ko wasu mintuna mutum zai je ya karɓi claiming kamar dai da ake notcoin. Za ka je ka karɓi abin da robot ya maka. Kuma za mu ajiye muku link na register a description wannan bidiyon. A nan muka kawo ƙarshen irin bidiyon namu. Mun ƙara haɗuwa da ku sabon wani update. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu.